yan uwa jama'ar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka yau litinin 15 ga watan 1 miladiya 2024, bayan zama da aka yi tare da manyan mutane ainihin wato a nan tare da 'yan uwa manyan mutane dangane da abubuwa da suka faru na rashin fahimtar juna can baya, inda nake faɗar cewa Malam Jafar shine ya kirkiri Boko Haram. To tunda wannan maganganu babu shakka sun tada damuwar ɗaya da na kusa da shi almajiransa, to bayan shawarwari daga manya to na janye wannan magana. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala kuma muna baiwa ‘ya'yansa haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'ummar mu baki ɗaya. Muna fatan kowa ya yi ƙoƙari ya kame harshensa gabarin abin da ba daidai ba a lokacin ya zuwa. Assalamu alaikum.